kai na al'umma na kawunar ku, sannan har zuwa kuka yi kan al'umma ku da kanku. Allah shi zai isar mana dan ba ya fewa muka yi ba. Ya kamata a dau mataki don mafusata ba ta yi kyau ba. San a zauna lafiya ya samu ba ma keke ta doka, kuma addinin mu bai yarda mai yi ta tashin hankula ba. To amma dan kare kai ba uban da ba ma cin makwala ba. Ya kamata a dau mataki don yin mafusata ba ta yi kyau ba. Ana kashe mu ko kuma yi garkuwa da mu sai da kuɗin mu fanshi kanmu. Idan kuwa ba kuɗin haka za su yi ɗauka na ranmu. Talaka yana uku ba ƙasar nan ba kallo suke ba. A cire mana tallafin mai hakan bai samun da muka yi ba. Rayuwar da ta yi tsada ba a ji muna yawon bara ba. Yan uwar mu ana kashewa kamar ba ku san da ana hakan ba. Allah wadaran dukan shugaban da ba zai sauki haƙi ba. Sabar yauda ce, domin ko kuna da ikon ku ɗauki mataki kar ku mance. Sakakin da kuke a mulkin kuke jawo haka ta kasance. Ku ci tsoron lahirar ku, haƙƙin mu ba zai sa ku haye ba. Mutum ɗaya a kashe a kudu dai kar ku manta, magana har majalisa ta dokoki aka yo baje ta. Su tsaya kuma kai da fata ganin mai laifin an hukunta.
ka